نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. منا مسو جدد غودمو ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi wanda a cikin ikon sa da hikimar sa ya kaddare mu da halittar wannan masallaci na Abu Huraira da ke nan shi a yara garin Tsafi a jihar Zamfara wannan kasa ta mutun Najeriya mai albarka a daidai wannan yammaci na Laraba da ya dace da 14 ga watan Ramadan hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina tana mataki na 1444 a inda muke ci gaba da tafsirin mu na azumin watan Ramadan inda muke diba tafsirin Aisar tafsir na Sheikh Abubakar Jazairi rahmatullahi ta'ala alayhi inda insha Allah muna nan a cikin suratul kahfi gada manta kula da qira'atan wa tafsiran wa ta dabiqan naga zamu tashi aya ta 83 bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا. إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا فاتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا ثم اتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا
ثم اتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا. الله أكبر. الشيخ ابن عاشور أتكن تفسير إنساء التحرير والتنوير يجي وانا سورة من البركة سورة الكهفي الله يكيم سامت كويا ساتاق ونشي وسك اسفوشي قدا هدو ba su matukan muhimmanci a wajen karanta da tauhidi yace kuma babu inda Allah ya ambaci waɗannan kisoshin sai a cikin wannan sura sannan kuma da ya ambace su bai ƙara maimaita su ko ina ba yace wannan babba alama ce da take nuna muhimmancin kisoshin wajen gane girman Allah yace domin duk wata kissa da Allah zai bada a cikin Qur'ani to yana kawo ta ne don a san girman shi yace shine babban ginshiki na kawo ita kissan kamar ka yi cewa duk kissar da Allah ke badawa cikin Qur'ani yana bada ita ne don karantar da tauhidi shi kuma tauhidi a mutum bai iya ɗabbaƙa shi sai ta hanyoyi guda uku hanya ta farko ka ƙudurta shi a cikin zuciya hanya ta biyu ka yi aiki da shi hanya ta uku ka faɗe shi a wajen addu'a yace shine sa duk addu'o'in da annabi yake koyewa an ka diba dukkan su tauhidi ne cikin su yace shi adalin da yasa annabi ya kira yace addu'a huwal ibada saboda ta hanyar addu'a ne ake gane tauhidin dan adam kudurtawa aiki fadar su a wajen addu'a shi yasa dukkan addu'o'in manzo Allah in ka bi su ko ta daga da tauhidi ake bude ta ko dai harko ko tsakiya ko karshe kuma tauhidin nan da bangarorin shi guda uku tauhidin rububiyya tauhidul uluhiyya tauhidul asma wa sifat wasu lokuta hada mi tauhidin risala to yace to kenan kaga ashe abinda ake so kowa ya gano cikin isa girman Allah ga da kissa te sauran burge ka kuma amma baka gano girman Allah a karshen kissan kaga an samu matsala to shi yasa zamu shiga wata kissa mai girma babba bayan kissoshi da muka karanta baya farko ban karanta kissa ashabul kahfi wanda kowanne ku ya san kissa ce take cike da tauhidi da kuma hada da mi shirka sannan da sauran karantawa da muka samu karkashin ta kissa ta biyu ita ce kissa ashabu jannatayn wani bawan Allah da Allah ya bashi gona guda biyu mai kyau wanda tana bada duk amfanin da ake so a ƙarshe kuma ya shirka da Allah dan uwan shi ya addu'a Allah ya kwace arzikin sa ne ya dawo kan hanya ta daidai kissa ta uku ita ce kissa Musa da Annabi Hajar wanda ita muka gama kwanan nan wanda kuma kowa ya san kissa ce da aka gano girman Allah ta irin yadda yake kula da bayansa sannan kissa ce da take nuna matsayin malami da almajiri sannan kissa ce take nuna matukar wajibcin neman karatu ga kowane musulmi hadis nan da annabi ke cewa talabul ilmi wajibun ala kulli muslimin neman ilimin addini wajibi ne akan kowane musulmi musulmin nan namiji da mace akwai radda talabul ilmi wajibun ala kulli muslimin wal muslima wannan ruwa bata inganta ba ala kulli muslimin ya shahi namiji ya shahi mace to yanzu sai ga kissa ta karshen wannan abu ta kuma tace kissa zal qarnain ibn ashur yace kowace kissa bayan karantar da mu da take na girman Allah da kadaita shi to kuma tana dauke da wasu hukunce-hukuncen da dan adam zai inganta rayuwarsa kissa ashabul kafi ta nuna mu yana da adam zai inganta rayuwarsa ta duniya ya zama mai kyau ya ji dadin rayuwa kissa ashabul jannatayni ta nuna mun yanda mai kudi zai yi mu'amala da rayuwar duniya ya ji dadin kudin shi kissa Musa da Hadir ta nuna mun yanda almajiri da malami za su yi ta'ammali da ilimin su dan su raya kansu su raya al'umma to yanzu kuma kissa ta karshe ta zulƙarnaini za ta baccin tauhidi za ta karantar da mu ya shugabanni ya kamata su mulki ya shugabanni ya kamata su mulki duk shugaba in yana son ya haɗu da Allah haɗuwa mai kyau to sai ya koyi da mulkin zalƙarnai ne to wannan shine abin da wannan kissa za ta ba mu abu kamin mu shiga cikin kissa kai tsaye shi zalƙarnai ne dinnan annabi ne ko ko wali ne to harko dai malamai sun yi sawani mafi yawan malamai sun ta yi kan cewa annabi ne
yan kadan daga cikin malamai suka tai kanta wali ne kaga an yi sabani kina shi annabi ne ko wali ne to wasu suka tai kan cewa annabi ne wasu kuma suka tai kan cewa menene wali ne to kaga duka an samu sabani to cikin wannan sabanin wani sabani zamu rajjaha wanda suka ce annabi ne magana su zamu rajjaha ko wanda suka ce wali ne to sai malamai suka ce sai a leka makarantar manzon Allah sai a ji abin da manzon Allah ya ce akwai hadisi da ya tabbata a cikin musnad Imam Ahmad Imam Abu Dawud ya fitar da hadisin Imam Haytham a cikin Mustadrak nashi ma ya fitar da hadisin Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya inganta hadisin annabi da kanshi yake cewa wa ba adari azul qarnaini kana nabiyyun amla annabi ya ce ni ban sani ba shi ne azul qarnaini annabi ne ko ba dai bane annabi ya faɗa haka shi bai sani ba annabi ne ko ba dai bane kan ka dauki wannan hadisi saka ce to duk kasuwar da malamai suka yi tayi daidai an fahimta ko dan shi ba annabi ya ce bai san annabi bane ko ba dai bane kaga an wanda suka ce annabi ne ba shi ƙarya ba wanda suka ce ko menene wali ne su ba su yi ba tunda annabi ya ce shi har yanzu bai gano mashin annabi ne zulƙarnaini ko ko wali ne an fahimta ko kaga da wannan hadisin saka ce to annabi ya goye bayan ko da bangare ki ko ko kuma sai mu ce bai goye bayan kowane bangare ba mun dauki ra tunda bai tabbatar da annabi bane ko bai tabbatar da wali bane to amma kuma hakan shike nuna su kuma wanda suka ce annabi ne ba sai lahi ba wanda suka ce kuma wali ne ba sai dan magana annabi duk bata kore kuma ta kowa ba bata kore wanda suka ce annabi bane ko sannan bata kore wanda suka ce kuma wali bane kaga daga nan zamu gane girman shi wannan sarki irin yanda Allah ya bashi dama yayin mulki Allah kuma ya dauko mu tarihi mulkin sa dan shugabanni sarakuna da shugabannin kasa da gononi su auna mulkin su su ga yayi daidai da na irin wannan in yayi daidai to sun sha in bai daidai ba sun hadi an fahimta ko to wannan shine abinda yake na harko dangane da wannan abu na biyu wasu kace ko me yasa aka ce musu zulqarnain dan Allah ya kira shi da kinayish ya ce zulqarnain bai hudu sunan shi na yanka ba kaga lakabi ne to sai malamai suka kasu gida biyu suka ce to abinda shi yake ce musu zulqarnain saboda ya je gabas ya je karshen inda rana take wadi ya je karshen da rana take hitowa kuma ya tabbata ga hadisi annabi ya ce rana na hitowa daidai wajen kahon shi dan alqarn wata na hadi wajen kahon shi dan alqarn to shine aka hada guda biyu sai ba ni zulqarnain ne saboda ya ji ya ga wannan kahonan guda biyu sai aka ba shi kinaya da wannan kahonan guda biyu wasu kuma suka ce ai yana da zanko guda biyu na gashi saman kanshi guda biyu to shine sai aka ce shi zulqarnain kaga kowa da irin yanda yake fada wasu kuma suka ce wanda sai aka ce zulqarnain ne saboda cikakken mulkin shi da ya game duniya duk wani bango na duniya mulkin shi ya kai can an fahimta ko wasu kuma suka ce ana ce musu zulqarnaini saboda tsananin ƙari da Allah ya bashi saboda Allah ya ba mulkin shi ƙari irin yanzu ba a samu mulki da ya ƙarhin irin nasa duk da ci gaban duniya da take da shi dan malamai na kwatanta mulkin shi da irin mulki Annabi Sulaiman an fahimta ko wasu ce saboda ƙarhin mulki yasa aka ce mashi haka wannan dai wasu kuma suka ce saboda cikakken adalci saboda mulkin shi ya samar da adalci a cikin duniya wannan Ibn Ashur yake cewa kuma wannan na nuna mu bai hakuri da duk lalacewar da muka ga duniya ta yi mulkin Annabi Zulqarnain in mun dauke shi Annabi mulkin Annabi Sulaiman dukkan su mulki ne da suka mallaki duniya baki daya to duk da lalacewa da ci baya da aka samu har yanzu babu wani wanda ya mallaki duniya har yanzu babu sarkin duniya ko akwai shi to yana nuna ashe kaga musulunci shine gaba to kuma bishara ne Allah ke mu har yanzu zai turo wasu da za su mallaki duniya baki daya kaga yanzu musulunci zai kara daukaka Annabi Isa ya bayyana zai mallaki duniya baki daya haka nan Mahdi shi ma Mahdi ya bayyana zai mallaki duniya baki da kun ga shi har yanzu musulunci da shine mi shine sama al-islamu ya alu wallahi wala alai kullu musulunci shine sama ba a sama da shi
har yanzu in ka biki diddiga za ga musulunci yana gaban kowane addini a cikin duniya har yanzu duk da lalacewa da musulunci suke ciki an fahimta ko saboda kare da shi musulunci yake samu an gane ko to wannan dai shine shinhida da ta shahi ita wannan kissa ta zalkarnaini kafin mu shiga kaga mun ji ko wane ne ko mun ji sarki ne ko annabi ne da Allah ya bashi karfin mulki ya mallake duniya to kissa zata zama irin adalcin da wanda ake son duk wanda ya samu mulki shi mai adalci irin wannan Allah subhanahu wataala yake cewa ya sa'alunaka an zalkarnaini kana suna tambayarka dangane da zalkarnaini sarki zalkarnai kun ga ya musu manzo Allah sa'atalu alaikum minhu zikira da sanu zan karanta muku game da shi zalkarnaini zikira zan muku cikakken bayani za a samu cikakken bayanai da cikakken hujjoji kalmar zikira tana dauka cikakken bayani da hujjoji dangane da abin da ya shafi ambaton shi bana da sanu zan karanta muku labarin shi tare da alheri mai yawa ciki wanda za ku samu wa'azi da ilimi karkashin mulkin wai sun ce shi adalin da ya sa Allah ya ce sa'atalu alaikum minhu zikira shi wanda akai za a wade shi zikira ta siga ambato ya nuna kissar shi tana cike da wa'azi an fahimta ko kamar yadda Allah ya kira Qur'ani zikira inna lan nazana zikira wa inna lahu lahafiz saboda yana cike da ambato yana cike da wa'azi mai yawa an gane ko to sai Allah ya ce إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا الله سبحانه وتعالى إنا مكنا له في الأرض للي مدى قدر مدى إيكم ممكا باشي چكك داما باين قصا كاقا مكنا له في الأرض ممكا مكنا مي قصا دي اند دي جي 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 كما با وان دي اسي يهد عليش دو وان دي تنكاليش ينا اي غم عليش mun ba shi cikakken dama na mulkin duniya baki daya kuma ba mai daga mai hannu sai Allah ya ce wa atayna min kulli shay'in sababa sannan mun ba shi kowane abu ya zama mai sababi na ya cimma abin da yake so ya cimma a wajen mulkin sa kenan da muka ba shi mulkin duniya kai ba mu hada shi da talauci ba sai muka ba shi wadatattun kuɗi muka ba shi komai yake bukata na hawa da karfin soja da karfin mulki duk abin da ake bukata ga shugabanci Allah ya ce ya ba annabi zulkarnaini dan ya ji dadin mulki dan ya adalci a bayan kasa shine ma na ayatina min kulli shay'in sababa kowane abu da ake bukata na mulki mun ba shi shi ya zama hanya ta yi mulki shi cikin sauki kalmar sababa tana dauka hanya kuma sababa tana dauka sababin da zai sa ka kai ga abin da kake so ka kai ma an fahimta ko mutum ne yana son ya aure kaga sabon da zai sa ya aure shine kuɗi ya samu kuɗi da zai yi ya gina gida kaga ya samu sababin babba to shi ma an ba tunda an ba shi mulki to sai aka ba shi sababin da duk abin da zai yi cikin mulki yana da shi domin mulki ba kuɗi ba ƙarfin mulki ba ƙarfin soja ba ƙarfin zartawa to kaga mulki ya samu me ya samu matsala to dan gada ya samu matsala sai Allah ya ce sai muka bashi duk wata hanya da zai samu sauki wajen gudanar da mulkin sa mai mi mun makana mishi wannan hanya ma'ana duk wani abu da yake da bukata ya taju ilahi sababan muslim ila muradi wanda yake da bukata da shi wanda zai zama hanya da za ta kai shi ga manufa ga mulkin sa da ya zauna ya tunani ya ce yana son ya kaza kawai sai ya sai ga kawai Allah ya bude mahaya sai ya je ya abu ai kaga yanzu masu mulki na kasashe da sauran sassa wani mai mulki ko yana son ya wani abu sai yayi hakuri dan bai da halin da zai yi ayyuka ma za ka ga yana son ya cikin kasa sai ka da an ce ba kudi sai an ciwo ba shi an fahimta ko tsaro yana son ya kawo cikin kasa ma ya gagara duk gasu nan masu mulki muna gani suna son su yi amma abin ya yi mi ya gagara dan ba su da karfin mulkin shi yasa duk wani mai mulki a cikin duniya to Allah dan yan mashi yayi yan mashi yayi shi ne sa sai ya kai ga wata gabar da yana son ya wani abu yana mulkin da ya sai dai ya zara ido to shi annabi zulkarnaini ko sarki zulkarnaini to shi Allah ya ba shi tasarrufi a bayan kasa an gane ko to bayan ka sai Allah ya ce mi fattaba sababa Allah ya ce sai kuma ya bi wannan sabbin da muka ba shi tunda mun ba shi dama to sai amfani da wannan dama ya je ya rinka yin mulki na adalci an fahimta ko duk sabon da zai kai shi ga manufa sai ya rinka mishi tunda Allah ya ba shi dama to sai amfani da mi damar bai bari damar ta yi ba
ta kuce wannan kaga babbar karantawa ce ga duk wani mai mulki ko da na gidanka ne in ka samu damar da zaka yi adalci yi sauri kai adalci in ka samu damar da zaka yi alheri yi sauri kai alheri in ka samu damar da zaka yi sauri kai kai ne mai gida da iyalanka sai ai wata falala ta zo ka samu damar zaka ka dan samu su ɗan kudin da zaka yi ma iyalanka dinke sallah ba sai kai sauri kai to an ka yi fa sai su lalace kuma a dawo sallah ta zo a kama kamaka ne a kama ina za a ciwo ba shi to amma inda kai abin da dama ka tun baya sai ga kai ɗinke sallah cikin sauki yanzu mai wayo tuntun ya gama ɗinke sallah duk mai wayo ya gama ɗinke sallah ne to duk can baya da ya ɗan samu ɗan dama da auduga shi ta zo da waken soya shi ya zo da wasu ƴan kaya da ya ja duk ya yi a wani da wannan dama ya yi mi duk ya ƙare amma mara wayo ha har yanzu bai kunyuwa ya samu damar amma bai yi a wani da damar ba yana yana jira har yanzu yana jira wata damar ta ƙara zuwa wata damar ta ƙara zuwa kaga an samu matsalaki sai magana cin bashi ko ko da roƙo ta baya ka miyawa kana hatta idza balagha magharib ash-shams wajada taghrubu fi 'aynin hamia وَجَدَهَا تَغْرُبُ فِي عَيْنٍ حَمِئَةٍ وَوَجَدَ عِندَهَا قَوْمًا قُلْنَا يَا ذَا الْقَرْنَيْنِ إِمَّا أَنْ تُعَذِّبَ وَإِمَّا أَنْ تَتَّخِذَ فِيهِمْ حُسْنًا Sarki zul karnaini da ya ga Allah ya bashi cikakkar dama kawai sai ya zauna ya shata ma kanshi irin wannan damar da Allah ya bashi babu abin da zai face kawai ya zagaye duniya baki ɗaya ya kira zuwa ga Allah duk inda wani lungu yake cikin duniya ya je ya wa'azi ya jawo mutanen nan su dawo su bi Allah wanda suka ƙibi kuma ya yaƙe su su zama bayi to ka ji shi tsarin da kawai ya zauna ya shata ma kanshi wannan aikin yawo zai ta yi cikin duniya ba abin da zai kawai sai wa'azi da karantawa sai jihadi sai yaɗa addinin musulunci wanda ya bi shi kenan a yi ta yata rashi wanda ya bi ba a yaƙe shi ya zama ba kaga shi Allah ya bashi dama sai a wanda dama inda ta yi inda ta dace kaga wannan shine wani babban darasi da ya kamata za mu dauka duk Allah ya baka dama to ya kamata kai amfani da dama inda ta dace kaga da Allah ya baka dama ka ki amfani da dama inda ta dace Allah ya baka kudi sai ka ki amfani da kudin inda ya dace ka ki zakka ka ki taimakon yan uwa ka ki alheri ka ki sada zumunta kaga akwai matsala ko Allah ya baka wani matsayi na mulki na gwamna ne ko na chairman ko na kansala ne ko na commissioner ne madadin ko dan majalisa na jiha ko na tarayya madadin kai amfani da wannan damar kai mulkin da al'umma za su ji daɗi kuma addini ya alfahari da kai ko bayan baka to kuma sai kai sakaci har damar ta wuce kai baka taimaki al'umma ba kai baka taimaki addini wannan nan nawa ashe in Allah ya baka dama ta kowace irin mulki ne ko kuɗi ne to abin da ya kamata ka fara shi ne taimakon addini taimakon addini shi ne gaba da haka 'yan siyasa da aka zaɓa mana kuna ji Allah ya baku dama kuna gani ya ƙwace ma wasu dama ya dawo da ita wajen ku to yanda ya ƙwace ma wasu kuma wajen ƙwace don shi ƙa'idar Allah wajen mulki ba an sake ba ƙwacewa ke ƙwacewa ke wa tanzaul mulka man tasha Allah na ƙwace mulki ga wanda ya so saboda mai mulki ba wanda zai bar mulki yana so sai dai Allah ya mi sai ya ƙwace to kamin Allah ya ƙwace ka yi amfani ka yi dama ka taimaki da damar da ya baka ka taimaki addini shine harko sannan ka taimaki al'umma ka yi adalci kaga mulkin ka sai zama ga lada ga al'ada duk wanda ya yi amfani da mulki ya taimaki addini ya taimaki al'umma to Allah bai bari sunan shi ya lalace a cikin duniya wallahi nan yankin da yake har duniya ta tashi an ka tana da shi wannan yankin ban misali za mu gane irin Saddauna Saddauna ya samu dama ta mulki ya yi amfani da damar shi ya taimaki addini ya taimaki al'umma arewacin Najeriya ya wanda ya dinga shiga lungu-lungu yana musuluntar da mutane ya dibi yanayin arewacin Najeriya talauci ya mata yawa ko masallaci Hamsu Salatu wa ya gina a lokacin ya bi kowane gari ya gina masallacin Juma'a ya taimaki malamai ya taimaki al'umma ga Saddauna nan yanzu kusan shekarar shi ta kusa 40 ko kusan 60 da rasuwa amma yanzu tana waki da shi har yanzu kowa ya tana da Saddauna sai ya yi ni kaga Saddauna ya yi amfani da ni dama
to kowane mai mulki haka ake so ya amince da wannan dama domin in baka yi ba abin da dama za ta hauce kuma kai kanka in kai amani da dama ko ta wuce zaka rinka jin dadi dan da ranka za ka rinka tunawa da kai cewa kai kaza sai ka ji kana jin dadi ce hanar mu da wannan wasu suka taimaka ma dai su kai kaza kana zaman sai ka ji wata izza mai dadi saboda ka san kai mai addini inda Allah shike walilla izzatu da Allah shi walil rasulihi walil mu'mini hakanan Allah ya baka kudi kai amfani da damar ka kashe kudin ka wajen taimakon addinin Allah da al'umma to sai ga sunan ka bai bace a cikin al'umma kuma Allah zai yarda da kai zai raya ka zai shirar da kai wannan shine babban hoyoyi na farko da zamu dauka cikin issar wannan zulqarnain damar da ya samu sai ga to bare ya yawo cikin duniya taimaki addini ya karantawa ya da addini ko sha Allah ki ba mu labari irin yawo cewa can da yi a cikin duniya Allah ya ce hatta idza balaga madala ash-shams hatta idza balaga magharibi ash-shams har yaje inda mahadar rana take kaga yawo ya kai yawo nan dan Allah ya taƙaita mu tarihi dan yace zai ba mu labari wuraren da yaje ƙasa bayan ƙasa da inda ya jadi lokaci bai bada to sha Allah ya dauki misalai ba su wuce biyu ba sai ba da misalin mahadara na ƙarshen duniya kin ka duk wanda aka ce ya je ƙarshen duniya ka san ya yawo dako tunda sai ya wuce garuruwa daban-daban yana wa'azi yana musuntar da mutane har ya je can sannan ya dawo kuma ya je horkon duniya to ka san ya yawo kuma babu abin da ya kai shi a wannan yawo cewa can illa jaddada addini tallata addini kawai ya kai shi Allah ya ce hayya yanda ya isa mafadar rana wajadaha tagarmu fi ainin hami'ati ya samu ita ranar tana hadi a cikin wani cabo na ruwa baka kasa wanda take hada da ruwa yaje ya samu ta daidai wannan ya kai daidai wannan wurin ya ga ranar za ta hadi da ya kalle ta sai ga kamar tana hadi a cikin wannan cabo dan ka kora wuri ko yanzu ka je karshen teku sai ga kamar rana na hada a cikin teku an fahimta ko ko wajada inda qauman yana zuwa sai ya samu wasu mutane tabdawar ya samu wasu mutane kullu sai muka ce inji Allah ya zalqarnaini ya kai wannan sarki da ake ma zalqarnaini yanda Allah ya kira shi yace ya zalqarnaini wani a cikin hujjoji wanda suka ce annabi ne dan sun ce duk wanda kaga Allah ya yi ma wannan kira to annaba yake ma wannan kira ya Musa ya Isa ko ya Nuhu ya Ibrahim ya zalqarnaini kaga da iri guda ne suka ce yana nuna shi annabi ne Allah ya ce sai muka ce mishi imma an tu'azziba ko dai kai azaba wa imma an tattakhiza fihim husna ko kuma karka game da su mutanen nan kyautatawa mun baka cikakken dama duk mutanen da ka samu to ko ka zauna ka tattauna da su ka kira su kan daidai su bi Allah kai musu wani har su gane gaskiya ko kuma kana da daman ka iske su suna shirka kai haƙe su kai kace-kace da su duk yanda kai mun baka dama kaga da ya kama hanya ta tahe-tahe sai Allah ya kira shi ya ba shi dama ya ce in ya je duk abin da ya ga dama cikin ɗayan biyun nan zai iya yi ko dai ya sulhu da mutane ko kuma ya yi ni ko ya yake su wannan duka Allah ya ba shi dama to shi kuma Allah na ba shi dama sai ya wanda dama ya ce mi qala amma man zalama fa sawfa nu'adhibuhu thumma yuraddu ila rabbihi thumma yuraddu ila rabbihi fa yu'adhibuhu 'adaban nukra yace qala sai shi zalqarnai ne yace amma man zalama amma wanda ya zalunci yayi shirka nan az-zulmu nan babban zalunci yake ne inna zulma inda shirka la zulmun adim shirka zalunci ne babba sai yake ga mu Allah duk wanda muka sama yana bauta goma ka ko yana shirka ko yana hada ka da wani ko muka kira shi ya ki zuwa to fa sofa nu azibuhu da sanin da mu mai azaba za mu yi kace-kace da shi da karin da kawo mu za mu yake shi mu kace-kace shi mu watsa garin sun mu yaraddu ila rabbi daga baya kuma a maida shi zuwa ga ubangijin shi kamar in mun kakkashe su kaga za a maida shi zuwa ga ubangiji ko ويؤذبه عذابا نكرا سن الله يمس عذابا كوي عذبت ده شي عذابا مي تسنني عذابا ده الله زي تاهي عذابا ده مكاي من الدنيا دان مو نان كاتي كاتي زامو بكشي شي فين يجي وجن الله كما كاغا cikin muta zai sashi babu mutuwa shi sai ya kira azaba da Allah zai nukura mai tsanani wanda ba ta da karshe kaga Allah ya ba zalqarnaini dama
sai yayin sharhi mai kyau kuma irin wanda Allah ke so cikin daman sai ma dama tsari eh lallai zamu yawo a cikin duniya duk wanda muka je zamu kira shi ba gadi zamu yi zama mai kyau da shi ya karbi addinin nan sai mai sulhu shikenan ai karantawa mu ba su kuɗi da abin da duk suke bukata duk abin da suke bukata na duniya zamu ba su idan suka yi imani sannan mu sa musu malami a cewa da karanta sai mu wuce kasa kuma da muka iske muka kira su zuwa ga addinin musulunci suka kiya to dama shirye muke wani da karhin sojoji sai mu tsaya kai mu yake su malaman tafsiri suka ce Allah bai gaya mu shi dalkar ne ya yake yin tahiyya ba sannan kuma Allah bai gaya mu yawan rundunar shi ta yaki ba kawai dai Allah ya ce ya ba shi cikakken karhi na duk abin da yake bukata shi yasa malaman tafsiri suka ce duk abin da zaka kwatanta na karhi a wajen mulki to ka iya kwatanta shi da zalƙarnaini in ka kwatanta ba kai laihi ba shi ne sauransu malamin tafsiri ma har suka yi zuku suka ce ai duk inda zai jama'a girgiji yake hawa na fahimta ko tunda an ba su dama an ce duk abin da za a yi kwatanta suna ganin hawan girgijin shi ne ƙasaita kamar yadda annabi Sulaiman tunda sun ce yadda Allah ya ce ya makkana mashi haka nan kuma Allah ya ce ya makkana ma annabi Sulaiman da sai suka ce to kenan kaga shi ma duk inda zai je wannan ta yadda yake ba ta yawa saman doki ko saman raƙumi a ce mutum ya je ƙarshen duniya saman raƙumi to kaga kwana nawa zai iya kai ai kaga zai wahala sai suka ce to kaga ya nuna in yana son ta girgije yake kira sai kai har girgije sai ta yi ya je ya kai shi duk inda zai kai shi an fahimta ko kuma yadda annabi Sulaiman shi duk inda zai je sai ya shehaɗa tabarma shi tabarma yake shehaɗawa sai iska ya zo kawai sai ɗauki tabarma inda kasan jirgin sama inda yake so sai ya je ya kai shi wannan kun ji abin da wasu malaman tafsiri suka ce shi ma in ma ka ce shi ma tabarma yake hawa in ka ce ma iskan yake hawa shi ma suka ce duk ba kai ƙarya ba tunda Allah ya ba shi dama kuma aka dibi irin yawace-yawacen da zalƙar ne duk ya yawace duniya ko'ina to kaga yawace duniya saman doki zai yi wahala saman raƙumi zai yi wahala kamar aka ce saman iska hawa saman girgijewa kaga zai yi sauki to shine yake gaya ma Allah haka sai kuma yace min wa amma man amana wa amila salihan falahu jazaa'ul husna wa sanaqulu lahu min amrina yusra sai yake gaya ma Allah cewa amma man amana amma wanda muka iske yayi imani da kai wa amila salihan yayi aiki na kwarai to falahu jaza'an al-husna to wannan yana da kikkiawan sakamako kikkiawan sakamako nan duniya zamu kyautata mashi zamu bashi duk abin da yake bukata sannan kuma wajen Allah yana da al-husna ita ce ni aljanna na dauki sakamakon gida biyu nan duniya duk kasar da zulkarne ne je iske tana bin Allah ta bi dokokin Allah to da yake yana da arziki to zai taimaki kasar da duk abin da take bukata na arziki duk abin da take bukata na tattalin arziki da wadata zai yi ne zai ba su in ma a ƙasar ya ga akwai tattalin arziki to zai tsaya ya yi amfani da iliminsa sai a tono tattalin arziki sai ce to ga arziki nan ƙasa da Allah ya yi muku don ku ringa ci don malamai sun ce fatta ba a saba ba da ya ce wasu suka ce ilimi ne Allah ba shi ilimi ne shi ne sabab ɗin duk ƙasar da ya je yana da ilimin da zai gano wani irin tattalin arziki ne ƙarƙashin ƙasar sai ya zauna sai a haifar da tattalin arzikin don mutanen ƙasar su ci amfanin wurin to kaga mulki ne wannan mai daɗi yana da ilimi na sanin tattalin arziki ya yi da kimiyya duk ƙasar da ya je ya san irin arzikin take bukata wasu kuma suka ce a arzikin ne Allah ya ba shi duk inda ya so ya tono arzikin sai ya tono shi ya kawo da haka da ƙasa ta yi imani shi kenan ƙasar ba talauci don ta bi Allah shi ne suna da kyakkyawan sakamako bayan kyakkyawan sakamakon kuma sai ce wa sana ƙulu lahu min amrina yusra wa sana ƙulu lahu za mu faɗa ga shi wanda ya yi imani yusra za mu faɗa mai sauƙi magana mai sauƙi min amrina cikin al'amuranmu na mulki duk wanda muka samu ya yi imani to ko tsawa ba mu yi mashi za mu yi mai magana mai daɗi wanda zai ji daɗi mun mu ji daɗi shi ya ji daɗi kaji mulki mai daɗi kenan ko nan malamai suke cewa yana daga cikin adalcin mulki duk mai mulkin da ya samu al'umma
ko wasu daga cikin al'umma suna da adalci suna da gaskiya to wajibi ne ya hada hannu da su ya inganta musu gaskiyan nan ya hada gaskiyan nan tare da tashi sai a taice kaga al'umma ta ji dadi ya ga cikin kyakkyawan mulki mai kyau idan mutum na mulki to wajibin shi ne ya rinka bincika cikin waɗanda yake mulki nan su wane ne masu gaskiya su waye masu son ci gaban al'umma su waye masu taimakon al'umma to ire-iren waɗannan su ne zai jawo ya matso kusa da su sai ya hada ƙarfinsa da ƙarfinsu sai a taimaka ma al'umma to aka ce to da haka ake mulki da adalci amma idan Allah ya ba mutum mulki sai bincika ƴan iska azzalimai sai mun matso da su kusa da shi wajen su sai ce wai su ne su yake so su zo kusa gare shi su zai haɗin gwiwa da su wai dan ya ji daɗin mulki to yanda suke azzalimai to shi ma ya koma azzalimi dan ya taro azzalimai kusa ga mulkin shi ba abin da za a yi cikin mulkin nan sai mi sai zalunci anan ne kuma sai malamai suka ce mulkin zulkarnaini ya ƙara tabbatar mamu da abin da annabi ya faɗa idan Allah ya nufi shugaba da alheri sai ya hada shi da mashawarta na gari to ashe mashawarta na garin ba a kawai Allah zai kawo maka su ba kai za ka yi kai za ka yi binciki dalƙarnin da Allah ya bashi mulki yawo ya rinƙa binciken mutanen kirki wanda za su taimaka mashi don al'umma su ji daɗi a cikin duniya ba zaune ba cikin gari saboda yawon shi wajen ya wace duniya to balle kai da kana ɗan mulki na cikin gari a ce kai chairman ne ko kansala ne ko sarkin gari ne kai amma ba ka iya zagaya a cikin garinka ka ga waɗanda za ka yi haɗin gwiwa da su don a taimaki mutane a kan wannan mulkin naka ya za a iya ce to kuma kayan mulki wanda Allah ke so duk mai mulkin da bai tashi ya nemi mutanen kirki ba yadda za a inganta gari to wallahi akwai matsala a wajen mulkin shi bai da amsar da zai iya ba Allah gobe kyawa in ka san ba ka iya neman waɗanda za ku yi haɗin gwiwa ku taimaki gari to ka aje mulkin nan ka huta a samu wanda zai iya amma a baka mulki kai zaune kaga akwai matsala ko kuma ka jawo mutanen banza ƴan iska wanda za su rinka yi maka hada wanda za su rinka sheƙa ƙarya kanka su ne duk ƴan iska ne suka zagaye ka a wajen mulki to ya za a yi mulkin kai adalci a samu mulki irin na Allah kuma su yanzu wannan ƴan iskan da suka zagaye ka ba sai su ƙara ci wanda zalunci ba ai irin rashin mulkin zulƙarnaini ne yasa mulkin da ake Najeriya yake cike da zalunci saboda duk wanda ya samu mulki sai ya jawo mutanen banza bai nazarin bare ya jawo mutanen kirki masu son cigaba to in ka jawo mutanen kirki masu son cigaba to sai Allah ya taimake ka an fahimta ko to shine annabi zulƙarnaini ne yake faɗa cewa da sannan za mu faɗa ga magana mai sauƙi ga duk wanda muka ga ya bi abin da Allah ke so kuma mai son gaskiya ne a cikin al'umma to kaga nan Allah ya ce ya ba shi dama to shi ne sai yake faɗa ma Allah irin abin da zai yi a cikin mulkin nasa to bayan ka sai Allah yake ba mu labari Allah ya ce mi gaba Allah ya ce sun mattaba a sababa sannan sai ya ci gaba da bi wannan damar da Allah ya bashi ka ya ce sababa hanyar da zai bi ya cimma yadda mulkin shi zai zama na ƙwarai ko kuma sababa zai bi damar da Allah ya bashi ta mulki ya zai yi amfani da ita don a ji daɗin mulkin dukkan ya fasa wannan sun martaba a sababa baya ka kuma sai Allah ya ce ni hatta idza balagha maqli'a ash-shamsi wajadaha taqlu'u ala qaumin lam naj'al lahum min duniha sitra kaga da ya gama ya je can ƙarshen duniya to kuma sai ya ruba sai ya dawo yana ta taya yana taya wa cewa duniya don malamai sun ce yawon ba wai haka yake taya ba sitra da ya baro can ya gama sai ya yi amma haka yake ko ina kaɗawa yake dama hagu ko ina yawo yake kaɗa yake ko ina har ya game nan to ya tattaya kuma har ya gama bangon gabas kuma na duniya an fahimta ko to shine Allah ke gama wajen yawace hatta idza balaga matala ash-shamsi har tafiya shi ta kai shi zuwa mahudar rana wajada tatlu ala qaumin ya samu ita rana tana huduwa ga wasu mutane lam yaj'al lahum min duniha sitira ba a sanya masu wani makangi wa tsakaninsu da rana ba su da makangi malamai suka ce suna cikin sahara ba duwatsu ba itace ba inuwa sannan kuma ba su da kaya tsirara suke sai dan abin da suka samu na hatun da suka ebo abu cikin ruwa suka ɗaure gabansu
su yanda suke yi in rana ta hito ga su kusa da rana ranar zahi gare ta da rana ta hito sai su shige cikin ruwa sannan cikin ruwa ka san kiwaye sai ta ɗanɗaga ta ta yi ta yi sama zahin ya rage sai su hito kan yanda suke rayuwa an fahimta ko to ba kai haka suke to wajen ya wuce dan Allah ya nuna mashi Allah na da halitta Allah ɗaya san halittar da ke cikin duniya ne ba wanda zai iya ga maka ga adadin halitta a cikin duniya akwai halitta na nan cikin duniya wanda ba a maji wajen su daga su sai Allah kuma suna rayuwa mai kyau dan malicin suna inganta masa rayuwa to yanzu Allah ya ba mu wannan labarin ne dai nan mu ya hore mu wannan bawan nashi har ya je wajen ire-iren waɗannan mutanen kaga wannan mutanen da Annabi Zulkarnain ne ya je wajen suna buƙatar taimako kuma sai suka sa suka samu sarki adili kaga za a yi za a inganta masa rayuwa to yana zuwa sai ya same su فمن الله يتمو كذلك وقد أحقنا بما لديه خبرا الله يتمو كذلك حكنا ذلك رنين دي اسكي متعنا نن يتا يتتونا دي سوية كرا سوزوها غا ديني كما سوكا فانچا ديني كلمة كذلك تانا دي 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 بچان بايا ين دي يچان تو حكا نن بايا دنگا دي كتوكا كو يا جانيس دي ين بيني يا كرا سوزوها غا ديني سوم فانچا ديني يا انغان تاما سرايا ko ya kira su zuwa ga addini sun ki yadda ya yake su sun zama bayi to ɗayan biyu ne to haka nan kazalika haka nan su ma da ya same su haka ya tsaya ya shirya musu mulki na adalci to dan Allah ya nuna mu mulki cikin adalci sai Allah ya ce wa qad akhadna bi maladai khubara Allah ya ce hakika mun zagaye gaba ga shi zalqalaini ilimin mu ya zagaye shi duk abin da yake da sanin mu yake ko muke ba shi umarni khubara shine da ilimi da sanin namu ilimin ya riga ya yi ya zagaye mulkin Annabi Zulkarnain ko sarki Zulkarnain duk abin da yake muna sane muke tsara mashi muke cewa yi wannan duka yana cikin hujjoji da malamai suke cewa daidai Annabi ne an fahimta ko saboda irin kulawa da Allah ya nuna kanshi to dan haka su ma waɗannan yayi musu wa'azi ya shirye da su ya komai daidai ta musu rayuwa to ka san ba sai an ce maka an samu musu da tufafi ba ba sai an ce maka an samu musu da gidaje ba ba sai an ce kaza kaza ba saboda shi ƙwararre ne yana da injiniyoyi tunda an samu inda har ba su iya gini saboda yanayin ƙasar su ba ta ɗaukar laka ba ta ɗaukar gini to ilimin shi ya ba shi damar ya zai tsara musu gine-gine tunda sun yi imani na zamani yadda za su yi rayuwa ta addini to duk Zulkarnain ya gama tsara musu ya yi komai ya ba su addini sun karɓi addini har ya ƙare da su har ya wuce shi ne Allah ke ba mu labari bayan ya wuce Allah ya ce mu thumma taba'a sababa Allah ya ce sai ya ci gaba da taya dama da ya kare da nan sai ya wuce kuma ya yi sai ya kare da wannan ba zaune yake ba aikin kenan dama jaddada addini taimakon al'umma wannan shi kenan muka ita rayuwa ba ta san tsayawa wuri guda kullum dan adam so ake rinka ci gaba a harkar addini a harkar taimako a harkar komai ga kai tsayawa wuri guda kullum ka yi kama da Zulkarnain in ka yi wannan gobe kuma mi za ka yi jimi mi za ka yi haka za ka yi ta yi rayuwar taka na ta ci gaba in kana yin haka nan sai Allah ya ta sama rayuwar ka albarka kuma sai ta sama ka haske amma in ka yi tsaye wuri guda shi ma sai Allah ya baka wuri guda ba ka yi gaba ba ka yi baya ba kaga duk rayuwa ba gaba ba baya an samu matsala ƙarshe mu Allah ya baka haka nan baya za ka dawo to in kana son rayuwar ka ta yi gaba to kai ma kullum ka rinka yin gaba wajen ci gaban addini da taimakon al'umma kana son rayuwarka ta inganta kowane lokaci to kullum ka rinka tunanin ya zaka inganta rayuwar al'umma in ka gama da waɗannan suke sai ka wannan mai mulki ne ya gama da wannan bangaren ya samu da harkar laya sai zo bangaren ilimi ya gama da wannan sai zo bangaren gine-gine ya gama da sai zo kaza sai dauron shi haka da ita yi to in mai mulki ne haka ne sai ga cikin lokaci ya kare da al'umma to amma sai ga ita Najeriya tunda ta samu yancin kai har yanzu ba a kare da ruwan sha ba har yanzu ba a kare da harkar ilimi ba har yanzu ba a kare da harkar wutar lantarki ba har yanzu ba a kare da harkar noma ba wai mu Najeriya sai ka ce to wai me ya kare ne kowa ya hau mulki abu guda ake ta faɗi kullum tun abin da su Sadauna suka faɗi za su yi duk wanda ya hau shi yake sa ne wai duk wanda ya zo ko kamfani yake sai ka dace zai magana ruwan sha da ilimi da harkar lahiya da tsaro kullum dai wuri guda kullum dai kullum dai kuma shugabannin nan namu suna yawo kasashen duniya suna gani duk waɗannan abubuwan da suke magana duk an wuce su yanzu ƙaramin misali in ka je Saudiya duk ana magana waɗannan abubuwan
magana ruwan sha ya zama haɓar kana magana wutar lantarki dai magana hanya duk an ƙare da wani magana laya duk an wuce da wani sai dai abinda ya zo magana tsoron duk an wuce da wani sai an wuce da wani kaga ya kamata a ce shugabannin da suke yawo ƙasashen turai suna gani ga su da ga yawo amma yawon bai da amana ga shi an ce yawo mabuɗin ilimi to ina wani yawo cewa na kuke yanzu ba wani abu da haka wani ce eh ai shi an wani yawo a matsayinka na mai mulki abinda ka gani an ƙare cin sai ka kawo ne shi ne ci gaba ta shekara na je saudiya sai a nan mina sai na ga wani akwati wai akwati ne na ba da shawara su abin nan sannan shi akwati an rubuta mashi kuma shi ta ba da shawara su hukumomin saudiya suna son ka gaya musu cewa ga matsalar da aka samu kan aikin hajji ba su son ka ce ga nasara gakka yadda ka ce to ai nan wuri kaza kun yi kuskure wai wuri kaza kun yi kokari ayi kaza a shi wannan akwatin su matsala suke so ka gaya musu don su magance ta akwatin matsala to kaga Najeriya aka buɗe akwatin matsala ai akwa ba kai kaga ne su a hukumar Saudiya ba su da sha'awar a gama aikin hajji wai wani ya zo ya ce musu cikin wanda aka sa aiki wani ya zo ya ce to an gama an yi nasara a yi karatu da zarar ka zo ka waɗi nasara to ka samu matsala so wani suke so ɓangaren da aka saka sai ka zo ka ce to ɓangaren da aka yi an yi kaza yanzu kuma akwai matsala to sun kaga sai su yi ƙoƙari su bi wannan matsalar don wata shekara gana an yi gana same ta to na'am wanda kowane yare to kaji mana cewa ma wai a gawaya ma da gidan talabijin ana watsa suna cewa duk wanda ya ga matsaloli ya ba da shawara duk wani to kai ka san da jin wannan an ci kashi 90 cikin 100 na aiki duk ayyukan da ya kamata a yi talaka an yi shi ke sa kake ganin ake neman ma matsalar to mu ko yanzu da ba a yi komi ba ai kaga ba a cewa a neman matsala sai yabo ko aikin hajji aka je aka dawo sai ga hukumomin aikin hajji za su shige redo ai wannan aikin hajji na bana ai ba a taɓa yin irin shi ba ai an ba da masaukai kusa ga harami ai an taimaki alhazai ai ba wanda ya rashi kuma duk ƙarya ne sai a dawo a cika duk ƙarya kawai za a yi ta faɗi saboda ba adalci ake so sun gama kashe kuɗin kawai ya rarar da ta rage sun kwashe sai su zo su cika mutane da ci a yi nasara hatta sai nasara tun sun cika aljihunsu to wannan shine gyaran da muke nema wannan kissa ta zalƙarne ne kamar bulala ce take yi ga shugabannin Najeriya to kuma na ce shugabannin Najeriya ba ina nan kawai waɗanda kayan mikyanansu ba tun daga sama har ƙasa har kai mulkin da kake a cikin gidanka har 'yan makarantarka da kake riƙo har ɗan masallacinka da ake baka riƙo ko ina ya kamata ka yi adalci ka tsaya ka yi daidai irin da zalƙarne ne adalci ka zaƙulo hanyoyi a matsayinka na liman da kake jagorancin Hamsu Salawat ilimin da Allah ya baka da fikirar ka wani tunani kai na kawo ci gaba a masallacinka wani irin tunani gare ka na yadda masallacinka zai inganta ko ka nan zaune kawai sai a tabar ka sadaka akwai haƙoƙan masallaci da ke kan musulmai wani bincike kai ka cika ma masallaci haƙoƙan shi yawan da muke taya muna taimako gargaɗi masallatai da irin wannan ne kowa ya zai nazari ya ga wani irin ci gaba zai kawo ma ɗakin Allah in ka kawo ma ɗakin Allah ci gaba kai sai Allah ya inganta rayuwarka kai ma sai Allah ya kawo ma ci gaba ta rayuwar duniya sannan gobe kiyama ya ma sakamako wanda ya yi wannan ba zaune kawai za ka yi kana jin wani zai kawo ma sakamako ka an baka limancin masallaci an zo masallacinka sallah an yi rukui ko sujada tabar masallacinka na wani eh ka ga ina sara an fahimta ko an samu matsala ko da duma ka ta yi datti ba a wanke ba ko masallacinka na son fenti duk ya koje wajen shekara ya na gizo gizo ta cika masallaci wai kuma kai ne limamin masallaci kuma an baka ne jagoranci ka ga an samu matsala an fahimta ko ko kai ne shugaban makaranta wani irin ci gaba ka kawo na raya makarantarka
amma danka ne hedi master makaranta wani irin tunani gare ka ko ko tunanin ka kawai kawo kudin mai kawai ko na ba shine kawai da mika shi kawai da mika dan abin da ake samu makaranta amma ba wai ita inganta makaranta ba ta zama makaranta duka wannan amma danka ne mai anguwa wani tunani kai da aka samu cigaba a anguwa amma danka ne dattijo a cikin shiya wani amfani kai da shi a cikin shiya ko aka kawo cigaba ga dattijo matsayinka na sarkin gari ko hakimin gari ha a dawo a matsayin kansala har chairman har gwamna har commissioner ha a je ga shugaban kasa ko wani menene ya amfani da shi kamar sai mai zauna sai mai ta ganin wani bangare ba kai ga zaka baka gyara ba har mamaki nake wallahi sai ka ga wani limami musulunci ne ya taba batu yana suka shugabanni in ka zo musulunci shi kuma in ka dauki biro da takarda sai ka ga akwai matsaloli da yawa cikin musulunci salla ma a masallacin shi ba a yi irin ta manzon Allah yanzu saboda Allah wanda ba salla irin ta manzon Allah masallacin shi daidai ne ya shuki wani shugaba kuma wani irin ci ga masallacin shi yayi kama da irin masallacin manzon Allah kwamitota nawa ke masallacin kawa da ake kawo ci gaba cikin al'umma daga jeyu da marayu kamar yanda masallacin manzon Allah yake kai baka gyara naka ba kana kallon na wani sai da tauhidin mata wa iyaka sai kowa iya da kanshi kamar yaje ga wani wannan kissa ta dalkarne ne bulala ce dan kissa ce da take koyar da mu yaya ake yin mulki na adalci kuma in kana mulki gakka zama gauta ya lamben mu kawai ka zama wuri guda baka iya komai in ka san baka iya mulki na makaranta ne ko na masallaci ne ko na kansila ne ko na mai anguwa ne ko na sarkin gari ne ka sauka mana sai ka aje sai a sa wanda ke iya motsawa amma ba daidai bane kai baka iya motsa kuma kai tsaye ga mulki Allah bai kyale ka dan shi mulki Ibn Taymiyyah ya ce abu biyu ake nema gare shi karami da babba amana da zartawa amana da zartawa in kana da amana to kana iya zartar da mulkin da aka baka Ibn Taymiyyah ya ce duk wanda bai iya zartar da mulkin da aka ba shi kawai ya aje dan a nemi wanda ke iya zartawa dan ba haka ba zai kashe mutane kuma zai kashe mulkin kuma zai sa a raina mulkin ma baki da kuma zai sa mutane su ɗauka ma kamar ba mulki a kun jan da annabi dalƙarnain yake zazzaga sun ma'ata ba a saba ba sun ma'aza sun ma'ata ba a saba sai ya bi sababi ya bi hanya kuma ya ci gaba da ta ha'ina hatta idza balagha bayna as-saddain wajada min dunihima qauman la yakaduna yafqahuna qawla wannan ke nuna muku yawo yake cikin duniya ko ina bugawa yake Allah ya ce haka nan zalkarne ne yake ta yawo cikin duniya hatta idza balagha bayna as-saddain har sai da yake wajen wasu duwatsu mu hada duwatsu guda biyu wasu kuma kuma duwatsu ne manya-manya wanda ba a ganin tsawon ya ka tsawon su kusa da juna suke sai ya kofa da ke tsakanin su kawai waje da min dunihima qauman sai samu kuma bayan duwatsun wajen duwatsun sai samu su mutane la yakaduna yabqahuna qawla ba su kusa su fahimci zance ana ba su saboda suna nesa da mutane ba su hudda da kowa yaran su kawai suka iya dan haka in suka hadu da wani kage sai an koma kurmanci wata kira ba la yakaduna yabqahuna qawla baka iya kusa ka fahimtar da su wata magana ko da kai kai kokarin ka fahimtar da su magana ba su fahimta na kuma yabqahuna qawla su ko sai magana su fahimtar da kai ba su fahimta ba su ganewa amma saboda shi masani ne Allah ya ba shi ilimi yana jin duk wani yare shi ya zauna ya tattauna da su kuma suka gane saboda dan sakon Allah ne ya tsaya ya karantar da su addini ya musuluntar da su suka anshi addini suka ji daɗi suka yi murna ya ba su arziki ya musu komi duk abin da ake bukata na rayuwar duniya ya ba su suka ji daɗi saboda jin daɗin da suka yi ma sai suka roke shi wani abu wanda wannan roƙon da suka yi dole matsalan sai gobe mu kai wannan gabar amma da waɗannan ayoyi suke jawo hankalin mu abokan Jazair yana cewa wannan kissa ta dalƙarnain tana tabbatar da tauhidin risala tana karuna mu cewa lalle annabi Muhammadu sallallahu annabin Allah ne in dai annabi zai zo da irin wannan kissa da ba a santa a duniya ba sai ta hanyar sa to ya tabbata kai da cewa manzon Allah ne wannan kuma zai bude maka kofa ka cika ka tabbatar da tauhidin risala shine ta'atuhu
فيما أمر وتصديقه فيما أخبر واجتناب ما نهى عنه وذكر الله عباد الله إلا بما شرع دولك غزغن تمنزون الله تكين دل لابارن دي هنا أم فهمتكم؟ sannan dole ka mai da a cikin duk umarnin da ya baka dole ka nisanci duk abin da annabi ya tsorata ko ya hana na hudu duk ibadar da zaka yi sai ka samu tsarin yanda annabi ya wannan shi ake cewa tauhidi da risala da dama musulmi mun haɗu cikin wannan tauhidin ba mu san shi ba wajibi ne ko musulmi ya imani da shi kuma ya dabbaka shi duk abin da zaka yi na sunan addini to sai ka nemi ya annabi ya abin sai ka irin yanda annabi in dai addini ne in ko ka nema annabi bai yi wata addini bane sai ka waki da shi shi yasa kuma muke ta kalubalanta masu bukukuwan maulidi saboda annabi bai yi maulidi ba in da yayi to sai a faɗa mu yayi in kuma ya ce ai to ya tsarin ya ce ai to rashin wannan kaga babu tauhidi da risala karkashin maulidi dan haka maulidi ya faɗi bid'a ne to wannan kissa tana ƙara tabbatar mu tauhidi da risala da irin amsoshin da manzon Allah ya bada a cikin waɗannan tamboyi da Quraisha suka yi masa kuma annabi ya karanta musu qur'ani gashi aka ji karatun tiryan tiryan duk wanda kenan ya san wannan kissa ta da dadi ko ya san cewa akwai karatu babba karkashin wannan kissa kuma ya san kowa ya ji wannan kissa ya san daga wajen Allah take dan duk labarin da ba daga wajen Allah yake ba sai ka samu rakaka sai ka samu targadi karkashin labarin amma yadda labarin yake titaya zakki abu na uku wannan kissa ta zalka ne ta tabbatar mamu da riko da sababi an fahimta ko dole sai mutum ya bi sababi kaga shi Allah ya bashi sababi na ilimi da yawo ya ta amfani da wannan sababin ya je ya tawo dan ya jaddada abin da yake jaddada ba kai ma dole sai ka riko da sababi in kana ne in kana son kuɗi sai ka yi sana'a ba ka shiga masallaci ko gida ka ce kana jan kuɗi sai ka ɗauki sana'a da za ka yi duk wani ma'abocin niyya da komi sai ya yi amfani da damar shi don ya tabbatar da hakikanin abin da ake amfana da shi abu na uku maganar zalƙar ne da ya ce idan sai wanda ya zalunci sai wala ya ce jibba an ya kuna madatu da storiyati ya hukuma bihi al'afarat wal jama'ati ne ma ga da sidiki ha wa ijabiyati ha wa muwaqifati ha da hukumin lahi ta'ala wa ridahu wannan na nuna duk wani mai mulki ko duk wani constitution ko duk wani tsari da za a yi wanda ya shahi mulki to wajibi ne a aza shi kan tsarin yadda Allah ya ce a tabbatar da adalci adalci ne ya shahi ɗaiɗai kun mutane kuma ya shahi jama'a gada mai mulki ya zama yana mulki sai ya zama wasu kaɗai ne ke jin daɗin mulkin shi wasu ba su jin daɗi duk mulkin da za a ce ai masu kuɗi kawai ke jin daɗi ko duk mulkin da za a yi na siyasa a ce 'yan siyasa kawai ke jin daɗi talakawa su jin daɗi to wannan mulkin banza ne mu wannan mulkin nan ka babu adalci ta tare da shi shi wasu shawahu yan kusa kusa su kadai ke murna su kadai ke bude baki suna cewa ai an yi daidai tunda suna jan kaya su sauran talakawa su suna wahala to wannan ba mulki bane na kwarai sai ya ce min al asfar an yi akasa hazal qawli ya daga cikin damuwa yau wannan zamanin da muke ciki mulkin da ake akasin wannan ne yau sai zaka duk mulkin da ake ya an waye gari mulki ya zama na zalunci na makirci wajen hukumomi da shugabanni yanzu ba waɗanda suka kware wajen kulla shari da makirci ma sai shugabanni wani shugaban ya kulla maka wani shari da makirci baka ketare shi yanzu mafiyon duk gidajen gwamnati daga makirci sai shari ake kulla madadin ya zama gidajen gwamnati a ana kullan alheri da zai kai ga talaka sai gaba shi yake ba kuma aka kulla shari duk cikin gidan ba mai iya cewa ba daidai bane sai a ce ayi daidai ayi haka ne ya daidai to shi abaka da zai yake cewa yau mulkin da ake ya saba ma irin mulkin da zalkar ne ya zo da shi a wajen hukumomi an fahimta ko ban ji ba shi ne za ka ga yanzu azzalimai su ne ke kulla makirci a wajen hukumomi duk azzalimai suke kusa ga gwamnati ne wa alal imani wal istiqamati mahani su kuma masu gaskiya da imani da sai ga ana wulakanta su daga shugabanni ba su suka san malaman kwarai su matso su ba kuma sun san malaman kwarai ba wallahi sun sani ba wai sai an abin nan wanda sai awani da irin yanda zarkane su rinka bincikowa amma ba su ma binciken amma sun san za ga duk
malaman kwarai ma sai ga ai kaman ma ba a san da su ba an yi biris da su sai ga ma malaman za a jawo an da ba su iya faɗin komi ne malaman jin ba ne Allah ya kare mu abu na hudu bayanin samun al'ummomi daban-daban da zarka ne ya je ta kai musu ziyara wasu ma za ka ga ba su da tufafi wasu ba su da wurin zama wasu ba su iya magana ba sai sun shige cikin kogo wasu dai duk gasu nan dai haka ya yi tabi ya yi ta gyaggyara su kaya ma ba su da shi ya je inganta musu kaya sai na ga irin wannan mulki na zarkane ne ya kama da mulkin Sardauna sai lokacin ana ba mu labari Sardauna zai shiga ƙauyuka ya iske ana ba su da riguna sai sun samu ganye sai ba su sutura ya kira su zuwa ga addini kuma ya ba su kuɗi kuma ya ba su sutura don an ba mu tarihi Sardauna ya haka kaga mulkin shi ya kama da zarkane ne abu na ƙarshe a takarir anna hazal mulki sali kada mallakal ardi mulkin kwarai shike mallake duniya dan ga zulkarnaini sai da Allah ya bashi duniyar baki daya mallake ta yana daya daga cikin sarakuna guda hudu da suka mallake duniya gabas da yamma suka yi hukunci gabas da yamma biyu musulmai biyu kafirai shi zulkarnaini ya cikin sarakuna musulmai da suka mallake duniya na biyu shine annabi Sulaiman su kuma kawarai guda biyu ne akwai bukuta nasar la'anatullahi ta'ala alayhi wani sarki ne ranar da ya hau sai da ya kashe mutum 70,000 aka ce laya ya ce a dan su dan gane cewa an fara mulki dan kowa ya san yanzu ya shiga taitan shi kowa ya shiga taitan shi yahudawa ne suka yi ta zalunci suka yi ta kashe annabawa sai Allah ya ce ba matsala bari in kawo wani azzalimi irin ku sai ya kawo bahuta nasar shi kuma kawuri ne su kawarai sai ya ce to kamata ya yi duk ko ina a kashe mutane don su gane an fara mulki aka yi tabi aka yi ta kashe mutane ba yadda zai yi kasan Hitler ya yi an fahimta ko sannan ya ce duk duniya bai son kowa ya aiki ya yi so yake ne kullum kamar yanzu misali yan gusa kullum in safiya ta waye sai su je hunto su gaida wani gunki da ya aje su yan hunto daga hunto kuma su zo gusa kasa su gaida wani gunki haka yasa kawai aka yi ta yawon duniya haka aka ta yi duk ya rikita duniya shi ne bukuta nasa sai namaruzu shi kuma lokacin wani san lokacin annabi Ibrahim ne saboda gani ya mallake duniya ba ya ce shi Allah ne wani san tarihin shi to wannan su kaɗai ne sarakunan da Allah ya ba dama suka mallaki duniya musulmai biyu kafirai biyu don haka duniya ba za ta tashi ba yanzu sai Allah ya ƙara ba musulmai guda biyu dama sun mallaki duniya baki ɗaya shine annabi Isa da Mahdi za su cika adalci a cikin duniya za ta dawo hannu sai yanda suka ce annabi ya ce in suka bayyana duk wani kirista da wani yahudi ko dai ya musulunta ko su kashe shi in ma yahudawa suka kama rugawa suna ɓoyewa duk inda suka ɓoye bayan duki ko bayan ice sai shi dukin ko ice ko taho ga fajiran nan sun ɓoye bayan ku zo ku kashe su saboda Allah na son a tabbatar da adalci Allah na son a tabbatar da maganar nan za a ce al-islamu ya alu musulunci kullum shi ne sama ba a sama da shi wannan dai shi ne ƙarshen darasin mu na yau dibo da yanayin lokaci nan ya kamata mu dakata insha Allah gobe za mu ci gaba da wannan kissa don mu je inda muka tsaya a kai Allah ya taimake mu. Na'am.